wasu mazan sai suka yi tunanin kamar suna da wayo, sai ka ji suna a'a ni ba zan auri wace ba, wace ba abin da ban yi da ita ba, kai har ta min aboshin so biyu. To in baka aure ta ba za ka je ka auri wacce wani ya kwana da ita ta masa aboshin so biyar. Idan kana tunanin kana da wayo, you are not smart. O ne haske, na ce maka bani da wani saurayin bayan kai, yanzu ka ce in rantse. Yanzu idan na faɗi na mutu fa. A'a ina nufi idan na rantse na faɗi na mutu, ba wai irin rantsuwan zai ci ni dan ina da wani saurayin ba. Ka san wani lokaci ko kana da gaskiya bai kamata ka rantse ba, saboda abin zai iya juyawa. To tunda baka yarda da ni ba shikenan, kawai zai aka ja min jarfa.